Wai babu yanda za mu koma Ibadan. Ka koma da Ibadan. Mu yan Ibadan ne? Ina ga hanya da zai bi Ibadan din ma. Wai yaushe mutanen za su sake mu ci gaba da al'amuran mu ne kamar da. Ba rana ma bare wata. Ni ba babban in ciki na ma yunwa wallahi. Kowa ya dame ka wai a zo a gida. Ka zo a gidan me zaka ci? Sauran garin ki bata kare ba. Kai kike cin gari. Amma fa ni ma yanzu na samu garin ci zan yi saboda na sha wahala wallahi. Ku ba kwashe kuke yasa kuke wannan maganin wallahi. Mazza ya ne? Ya na ganku kun zo kun yi jigun-jigum anan kowa yana harkokinsa a gari. Tun daga gamma na ka san ba lafiya ba. Lafiya kake tambaya? An rufe mutane a gari muna zaune a gida ka ce wai lafiya kake tambaye mutane? Da dukkan alamu wannan dokar da aka saka bata shafe ka ba ke. Okay. Ka tara ko? Okay. Yake faruwa. Kana ji an tsare mu a gida ba fita ba kasuwa ba komai mu babban bakin ciki abin da kira mu ma yunwa. Wallahi Allah. Babu yunwa dai kuma muna jin labari an ce an ba da kuɗin corona a bamu ba. Shine magana. An ba da kuɗin corona mana. Aina. Ai shi yasa nake tambayar ku. Wa aka ba mu ba mu ji an ba da tallafi. Babu wanda aka ba ƙarya ne babu wanda aka ba da kuɗi. Wa aka ba wa? An ba wa Alhaji Isiyaku. Alhaji Isiyaku. Ai shi yasa nake tambayar ku me kuke anan. Wani Alhaji Isiyaku? Alhaji Isiyaku me kuɗin nan? Wannan da nan wannan me kuɗin nan. Kai ku tashi. Za mu je wurin Alhaji Isiyaku sai ta ba mu namu. Kudin corona a raba su a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Kudin corona dan Allah a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu mun roƙe ku ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Zaman gida ba ko sisi baba a sallame mu. A sallame mu. Kudin corona a raba su a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Kudin corona dan Allah a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu mun roƙe ku ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Zaman gida ba ko sisi baba a sallame mu. A sallame mu. Ko mun koma a jabotas ba yawo ko bakin titi. Yan mata na ta jira wai mu tura kuɗin data da na kati. Zaman gida ya zama dole ba data babu kuɗin kati. Corona ɗan iskan ciwo ya hana wasu ibadan Allah. Gashi shegen ciwon nan bai jin magani bare allura. Mun zauna a gidan ba nefa sai yunwa bayan Allah. Baba kuna kokari amma kuɗin corona a raba su a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Kuɗin corona a raba su a ba mu kasan mu. A ba mu kasan mu. Kun zo kun dame ni. Kudin corona wato kwace corona ta mota ko ta me? Kudin corona virus. Kai ka faɗa masa gaskiya ba kai ka faɗa mana ba? A'a ni ne nan ni shaida ne. Ali Fato. Ali Fato ita ce an baki kudin corona. Na gane shi, na Ko gane. a ba mu kudin mu. Naji, na gane shi. To amma abin da nake so da ku, kun san wannan harka ta kudin corona, harka ce ta manyan mazajen kudade. Ba harka ce ta cash ba, harka ce ta transfer. To abin da nake so da ku, kuma ku tafi ku je ku rubuto akan number ɗinku. Akwai account number ga ta nan. Akwai account number mu rubuto ba. Komai na ma rubuce ne aiki ga kare ka. Me 55 din nan shi zaka fara turawa. Me 7 5 11 13 14. Ka bari a fara turawa Hausawa mana kai da baka taho ba da ka taho da bare ma. Sai kin nuna mana kabilansi. Kuma da Allah sirri. Idan an tura ku da batun ku shiru. tura mana shi ke. In kin tura ki shiru. Kun ba ki tura ba mu yi magana. Ku je za ku ji alat. Dawo ma. Za mu ji alat. Da kudin karam. In ka wani wasa zaka ga wasa. Za ku ji alat. In kin yi wasa za ki ga wasa. Tana muka fito.